Jama'a mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni, ya kuwa jama'a mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni, ya kuwa jama'a ya ce a fada muku ana neman kowa a fada saboda an yi manya-manyan baƙi. Ya ce a fada muku za a yi waƙa a fadan mai gari, an gayyaci manya-manyan mawaƙa za su waƙe. Dr. Alhaji Sani Mamadu Matawallan Daura kuma yana gurin a fadan mai gari za a gabatar da waƙar. Ga basara ke mai dattako alƙara nisan kwana. Alhaji Sani Mamadu gewar karfe ba ka san ganga. Matawallan Daura. Alhaji Sani saraki ranki ya ja kwana. Mu je da zuwa giwa. Tafiyar ka ashe nasara ta yi girma. Tafiyar ka ashe nasara ta yi girma. Kyawun tafiya da mazajen fama. Kyawun tafiya da mazajen fama. Allahu ya yi maka tarin girma. Allahu ya yi maka tarin girma. Alhaji Sani Mamadu kai gaba giwa. Ko da ganin ka ba ka san gaga. Ko da ganin ka ba ka san gaga. Gaba dai igiwa tafi dai. Ko da gani ai kai gaba dai. Makiya ba za ku jure ba. Masarake dan amana. Wallan Daura lafiya baba. Masarake dan amana. Magar yake tare Allah ya kare ka. Masarake dan amana. Madaman danga su ba su raina ka. Masarake dan amana. Kamar ka fito ai dole mu nuna ka. Masarake dan amana. Sannan mawaka za mu gaida ka. Masarake dan amana. Magatan mawaka yau a fadar ka. Masarake dan amana. Karkashin jagorancin gwani gunka. Masarake dan amana. Adil zai faya ce mu gaida ka. Masarake dan amana. Alhaji Sani Mamadu alƙaro tarin lafiyar ka da nisan kwana. Da nisan kwana. Ga basara ke mai dattako alƙara nisan kwana. Alhaji Sani Mamadu gewar karfe ba ka san ganga. Matawallan Daura magar yake tare Allah ƙaro girma. Madamin dinga zaki a tare ka ba gaba da gaba ba. Ga basara ke mai dattako alƙara nisan kwana. Alhaji Sani Mamadu gewar karfe ba ka san ganga. Matawallan Daura magar yake tare Allah ƙaro girma. Madamin dinga zaki a tare ka ba gaba da gaba ba. Yau da farko na sanya rabu mai bawa kuwa. Ga Matawallan Daura. Mai dare mai rana ilahu mai kuma Ga badawa. ɗan madahin dinga suna. Yayi uwa yayi uba ilahu mun kuma godewa. Ga Matawallan Daura. Aro dubu na aminci gunda haya hazarce ko. Ga ɗan madahin dinga suna. Ga sansani na mawaka da hira dan ɗebe kewa. Saraki dai mai talaka. Alhaji Sani Mamadu Abdu alƙaro girma. Ga basara ke mai dattako alƙara nisan kwana. Alhaji Sani Mamadu gewar karfe ba ka san ganga. Matawallan Daura magar yake tare Allah ƙaro girma. Madamin dinga zaki a tare ka ba gaba da gaba ba. Haya na mu daina muna masu sarautar girma. Gidan saraki fitilar rafi ya ja ma kwana. Ƙasar Arewa gwarzon masu sarautar girma. A ƙasar Nijar
madamin dinga zaki a tare gaba gaba da gaba. Alhaji Sani Baba bari mu gaida mai gaida mu ga mata wannan daura mai kyautatawa mu Alhaji Sani Baba wanda baya so dai a taba ga mata wannan daura taimako yana yi da yabo Alhaji Sani Baba sansanin mawaka dai ga mata wannan daura mun gaida baban masaraki ya alakaro girma ga basara ke mai da tako alƙara nisan kwana Alhaji Sani Muhammadu giwar karfe ba ka san ganga wata wallan daura makar yake tare Allah ƙaro girma madamin dinga zaki a tare gaba gaba da gaba ba. Giwa ba kura ba, girma ba ƙarya ba, kura ba kuri ba, haƙuri ba tsoro ba. Matawallan daura ne wannan bai san ƙarya ba. Nema ba sauri ba, ka sauri ba nema ba. Me kuka zo kuka furta mai? Sarakina mu mazan fama, Wa ya gani ya rena mai? sarakina mu mazan fama, Ga Alhaji Sani mutafa mai. sarakina mu mazan fama, Mun ga ƙasa da ƙasa sun shaida mai. sarakina mu mazan fama, Dattijan ko a Nijar ba mai jamai. sarakina mu mazan fama, Ga ɗan madamin dingas ka zama ɗawi sabon nema. sarakina mu mazan fama, zaki kake kawo ta bambar ma. Alhaji Sani Muhammadu Abdu fitina haske kowa, sarakina mu mazan fama, zaki kake kawo ta bambar ma. matawallan daura baba mana ya ba kai yanka Alhaji Sani Muhammadu Baba Kaiwa maza kaiwa mata ƙarya suke su kushe ka. Alhaji Sani Muhammadu Baba dan madamin dinga su ko a garin mu ba a zagin ka. Alhaji Sani Muhammadu Baba Ka zaɓi taimakawa al'umma ne ya zama aikinka. Alhaji Sani Muhammadu Baba Wata rana za ka girma alkhairin da kai yi shukar ka. Alhaji Sani Muhammadu Baba Mu dai damunar mu tai kaka alkhairin ka gashi nan marka. Alhaji Sani Muhammadu Baba Kai nasara akan magautar ka su ma ba su kushe himmar ka. Alhaji Sani Muhammadu Baba Mu je gaba dan madamin din yanzu Allah ko da yan adawar ka. Alhaji Sani Muhammadu Baba Yanzu rayuwar ka ta kyawu ya Allah ya kyauta aikinka. Karshen ka kai yi dacewa baitin ka gashi nan baba. Baba sana ke mai da tako alƙara nisan kwana Alhaji Sani Muhammadu giwar karfe ba ka san ganga wata wallan daura makar yake tare Allah ƙaro girma Madamin dinga zaki a tare gaba gaba da gaba ba. Mun zo gida muna gaida ka masu sarautar girma Allah ya yarda a yi waƙar ka Rabbi ya ja maka komai iyanka sun gyale ka masu sarautar girma muna kiɗa muna waƙar ka Rabbi ya ja maka zo da sansani na mawaƙa masu sarautar girma cikin gidan kamar fadar ka Rabbi ya ja maka sani ina udai ya taya ka masu sarautar girma gidin biyar waƙa na yi baitukan alfarma gaba salamu sannan baya salamun baba Alhaji Sani Muhammadu Allah karo girma. ga mata wannan daura magana yake tare giwa sai da madani Dinga zuwa ka da haushin kowa. Shi dai halin kwarai jari kawai ya zai ga dori ba. Ku ce da shi mazan fari yau gobe kai ka ɗau lamba. Kai ne mazan cikon buri babanmu ban yi ƙarya ba. Halinka ne na alkairi ba wai muna hasashe ba. Ko wata wuta ƙaryarsa ya ce ba zai ji zafi ba. Kai ne ka zo da alkairi dangi da bare sun diba. Ka zama kasar kasan shuri ƙaryar kuma su san diba. Kan daure kake to muje burji na tabo ba a yi ma sauri. Kibiyar fare karfe ka kori tawagar tauri. Matawallan daura da kyan shiga kake ka kure wa yan kuri. Kowai sha zuma zai ce ba daɗi in ya zo ya sha bauri. Alhaji Sani Muhammadu mai alkhairi kana da alfarma. Dan mama ne Sadiq Abdul Zifa ya ce mu doka ma. Baba sana ke mai da tako alƙara nisan kwana Alhaji Sani Muhammadu giwar karfe ba ka san ganga wata wallan daura makar yake tare Allah ƙaro girma Madamin dinga zaki a tare gaba gaba
alkhairi cikin duniya. Alhaji Sani mamma da Abdu kana da hali halin gaskiya. Mata wannan daura magarya ki tari ba gaba dan gaba ba, wata baya suka zo dole su barka mai girma. Dai madamin dingas haske mai ratsa hazo kake dan madamin dingas, muna yaba halalan girma. Gangar me ganzar madama ashe ka kai hamshaki, ku faɗa ku ƙara za mu kuma don namu ya zarta. Alhaji Mamadu Abdu Gwarzo masu faɗa cikawa, idan ina a gidanka ya zance kanzo masu faɗa cikawa da